daman kai nake nema mara mutunci. Kai har ka isa ka haɗa nema da ni? Ina so kana so? To bara an fahimtar da kai. Ka sani Maryam ta wace ni kadai. Dariya ma na baka. To da wannan magana da ka zo ita ban ma dariya ba mami. Ka zo mun da magana kai tsaye ba lankwasa. To bari in faɗa ma. Maryam ba budurwata bace. Zulai wata ita nake so. Tukunna ma wa ya faɗa ma wannan magana? Waye zai gaya mu in banda abokinka Bala? Bala ne ya faɗa ma wannan maganan. Kwarai kuwa. Lalle Bala ya cika munafuki. Tabbas Bala zai iya kashe mutum. Ka tuna har da ke ka taɓa sai mata na naira 50. Oho, na tuno. Gaskiya ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Bala. Tabbas Bala zai iya kashe mutum. Mai zaki mai laushi. Ka sha saboda zaki sai ka zare. Garba akwai zaki, garba kana da zaki ne. A zaki mai kyau. Ai mu ne kayan zaki ai. Ai da kaga mu kaga zaki ai. Alaikum. Amma alaikum assalam. Yare da gari. Na'am. Okay. Malam Garba zaki. Ba ta da kimiyya. Ka ce kana da magana. Ina jin ka. Wallahi Maryam wata kawarki na gani ina so. Wata kawata? Zulai. Zulai dai? Rai. Shikenan, kar ka damu. Na yi maka alƙawarin zan gaya mata. Ni kuma na miki alƙawari. Maryam, idan har kika gaya mata ta amince, zan miki kyauta mai girma. Ni ɗahiru na tabbatar miki da wannan. To shikenan ba damuwa. Sai an jima. Ka ji abin da ya faru. To shikenan ni gaskiya hankali na ya tashi amma magana da ka gaya min ya dan kwanta kan na karasa bincike akan haka. Kai bincike. Sai da haka kai hakuri. Na Maryam yar mai gari. Insha